wannan wuta da kuke gani wani ne wanda ya batanci da sayyidina rasulullahi shine muka kona shi muka sa mai wuta mu akan annabi sai da karfin mu ya kare wallahi kowa ya kashe mun kona ga tunda muka ce mu aiki ya fi iyayen mu ya fi kowa wanda aka yi duniya domin sa wallahi duk wanda zai taba darajarsa da alfarmarsa wallahi sai mun kona shi kowa yi ba wai ana magana Debora an kashe ta ba an yi abin nan mu da mu a gurin ba Debora ba wallahi makarantar ma sai mun kona ta na rantsi da girman Allah ba wai gwamnatin Najeriya ban an yi abu to mu a zo a kama mu don gutsun uwar daga kan abin da ya shafi Buharin ya kasa ya gaba ɗayan su duk sun ci gudun uwarsu mun kona mun kashe a zo a kama